Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban labarin Zuma kashi na 5. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Asa ke tare da ku a wannan labarin naku wadda taku Dr. Zara Autar Alheri ta wallafa. Yake zuwa muku a wannan tashar mai albarka, sai ku biyo mu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Idan ya kasance kai ko ke baƙi a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. A'a Jadda, ba za a yi haka ba. Bara mu je mu ji me ke faruwa tunda Allah ya sa mun zo. Umar ku je asibitin kai da Yasir. Ni da Faruk kuma za mu je kiran da mai gari ke yi wa Jadda. Kafin ya rufe bakin shi suka jiyo hayaniya da sautin gudu. Haka muryarta ta fara sauka a kan dodon kunnensu tana kiran kwarto. Kafin ta ɓallo kwanar tana gudu tana ihun kiran kwarto. Su Malam Garba na biye da ita. Ga kuma tururuwar yara da suka biyo su. Tana isowa inda suke ko kallon su bata yi ba. Ta bige Marshal Umar da ke bakin ƙofar gidan ta faɗa ciki a guje. Ido duk sauran yayin nata suka waro suna faɗar subhanallahi, lafiya kuwa? Faruk na ƙoƙarin rike Malam Garba da ke neman zubewa a ƙasa saboda yadda ya zub da jini. Bawan Allah, me ya faru ne wai? Cewar Kanal Yusuf, wannan yarinyar wallahi sai na karairaya ta. Mu za ta fasa goshi, wallahi waye ya tsaya mata take wannan iskancin shegiya bakar annoba. Tas ya ji saukar marin da sai da ya ga wuta. Wanda ba zato ba tsammani, kaftin ku ɗaga min shi ku sa min shi a mota. Cewar Umar yana huci. No Umar, please ka bar shi kaji. A zafafa ya ce, kamar ya na bar shi ya Yusuf. Kana jin yadda yake gaya mana magana ba daga tambaya kawai. Sai kuma ya juya gun wannan saurayin da ya sha jinin jikin shi ya ce, mu ne muka tsaya mata don ubanka. Ga ta nan cikin gidan, ka je ka karairaya ta idan ka isa. Ta ya za ku koro yarinya haka kamar wasu mafarauta? Kuma a zo ana tambayar ku kana neman gaya wa mutane magana. Duk gurin nan kaga sa'anka, ya faɗa cikin tsawa. Tuba yake yi ranka ya daɗe a masa afuwa don Allah. Cewar Malam Garba. Kanal Yusuf kuwa nisawa ya kana ya ce, Umar kan na ƙara jin bakin ka please. Sai kuma ya kalli Malam Garba ya ce, Baba me ke faruwa ne kuka biyo wannan yarinyar? Duk da ƙananan shekarunta. Don Allah ɗan samari ku yi haƙuri. Amma wallahi kulwa ce halinta sai dai a barta. Jiya ne ta ɗauke zakaruna biyu ta yanka ta cinye. Shi ne kuma yanzu da yi mata magana take min rashin kunya. Na je kama ta na zane ta gudu. To ni ne fa na nemi taimakonsu akan su riƙe min ita. Shi ne ta ringa jifanmu da 'ya'yan goruba tana kiranmu da kwarata. Yanzu kamar ni kulwa za ta fasa wa kai tana kira na kwarto kuma akan haƙƙina bayan na yi jika da ita ma. Ya ƙarasa zancen yana sakin kuka. Ya ilahi, cewar Kanal Yusuf kafin ya nisa ya ce, don Allah baba ku yi haƙuri. Ka san halin yaran zamani, amma insha Allahu za mu ɗauki mataki a kai. Da sauri Jadda ta ce, yo wani mataki kuma? Daga jin an zo wa yarinya da shiri sai ka ce za ku wani ɗauki mataki? To wallahi Yusufa ka fita ido na rufe. Ina gaya ma domin na ga alama san baka san suwaye mutanen garin nan ba. Shi dai Kanal Yusuf bai ƙara cewa komai ba, ya zaro rafar kuɗi 'yan dubu guda 2. Ya ba wa Malam Garba ya ce, Baba ku yi haƙuri don Allah. Insha Allahu za mu yi maganin matsala. Ga wannan kuɗin zakarunku kuma ku je a duba muku ciwon filis. Da sauri Malam Garba ya karɓa yana godiya. Haƙuri duka Kanal Yusuf ya ba su kafin suka tafi. Bayan wannan saurayin ya ba Umar haƙuri. Su dai 'yan saƙon mai gari suna gefe suna kallon ikon Allah. Su Malam Garba na ɗaga Marshal Umar ya faɗa cikin gidan a zuci. Ko da ya shiga tana zaune a kan bishiyar tsakar gidan tana shan mangwaro. Tana waƙar ranta fes tamkar ba ita ce ta haddasa komai ba. A zuciye ya finciko ƙafarta daga kan bishiyar kana ya cillo ta ƙasa. Aiko ta fasa uban ihu tana kiran Jadda. Bal ya rinƙa yi da ita cikin takaici ya fusgo ta zuwa ƙofar gidan inda suka yi shankankan da Jadda za ta shiga cikin gidan. Ko kallon Jadda bai yi ba ya ƙara hankaɗa ta yana cewa, ya Yusuf ku yi gaba kawai bara mu je gurin mai garin. Bai jira cewar Yusuf ba ya tasa ƙiyarta a gaba. Ɗan aikan mai gari suka bi bayansu. Haka ma Jadda ta bi su tana sarfawa Umar masifa amma ko a jikin shi. O ya rabbi. Faruk kai da Yasir ku je asibiti. Bara na bi shi kar ya je ya ƙara kwaɓa komai a can. Yana gama faɗar hakan shi ma ya mara musu baya. Shi kuma Yasir shiga mota ya Faruk ya ja suka bar garin. A gidan mai gari kuwa kowa na faɗar albarkacin bakin shi.
domin kuwa ba wanda Kulwa ba ta addaba ba. Suna hango su tafi tana kuka, Jadda na masifa. Ga wani kyakkyawan saurayi na ta so ta gaba suka fara murna, domin da yawa sun ɗauka wani abun ne ta yi wa Umar. Yadda suka gan shi tafe kamar wani zaki yana isowa ya durƙusar da ita gaban mai gari. Kafin ya tsugunna cikin girmamawa ya ce, ranka ya daɗe, an ce kana neman ƙanwata ne, shi ya sa na kawo ta da kaina, na ji ko wani abun ne ya faru. To fa ƙanwarka ta ina, da alaƙar me, Kulwar Jadda ce ƙanwar taka? Saboda tsabagen renin hankali, cewar wani saurayi da ke tsaye gefe yana gatsar rake. Ɗagowa Umar ya kalle shi sai kuma ya mai da duban shi gun mai gari ya ce, ranka ya daɗe, ko ba kai ne kake neman ta ba, na ga ina magana ka min shiru, ya faɗa a ɗan ƙufule domin har ya fara gundura. Ni ne ɗan Sammani, wato ina duba girman Kulwa ne da kuma girman sa'ar da ta yi. Yanzu fi sabilillahi wannan yarinyar dududu nawa take, amma ita ce da wannan ta'asar kamar za ta tada gari. Cikin takaici sarkin fada ya ce, ai ɓarnar Kulwa sai dai Allah ya kyauta kawai, amma abinta ya zama annoba. Cikin tsawa Umar ya ce, wai me ta yi ni haka, ku gaya mana ko ma menene mana, amma kun ta samu a gaba da wani zantuka na shirme. Relax Umar mana, relax please, cewar Kanal Yusuf yana riƙo hannun Umar ɗin, domin shi ma sun fara ba shi haushin wannan zantuttukan da suke yi. Jadda kuwa ta cika ta yi fam, abin da ya sa ta yi shiru ba ta yi magana ba, gudun ba ta san abin da Kulwa ta yi ba, kuma ba ta san hukuncin da mai gari zai yi ba. Hattara da yaro, ka iya bakinka kafin mu gyara maka zama a nan. Ka san ko a gaban wa kake? Mai gari ne da kansa ba wasa ba. Cewar wani zaki da ke wurin yana muzurai. Wani mugun kallo Umar ya watsa mishi, amma bai ce komai ba domin Yusuf ya hana shi. Liman ne ya yi gyaran murya, kana ya ce, yaro, ƙarar wannan yarinyar Kulwa aka kawo nan gaban mai gari. Mutanen gari kowa da abin da ya zo da shi, amma bara ka ji kaɗan daga ciki. A nan liman ya ba shi labarin duk abin da Kulwa ta yi. Tabbas wannan abin ya girgiza su, daga shi har Kanal Yusuf, domin ta yi ta'addanci da yawa. Liman na gama magana sai mai gari ya ɗora da cewa, to ina fatan kun ji abin da ta aikata. Saboda haka na yanke hukuncin miƙa wa hukuma ita a birni domin a biya waɗannan bayan Allah haƙƙinsu. Kai dogari maza ka sa ta a gaba har birni, ka miƙa wa hukuma ita, ka ce in ji ni mai garin Shuwarin, na ce a hukunta ta daidai da laifinta. Ai ko ma menene aka yi wa wannan yarinyar ba a yi maganin ta ba wallahi. Yarinya ta zama annoba a cikin gari, ta koma kamar haifar rana, shegiya jarababbiyar yarinya. Cewar sarkin fada a fusace Umar ya miƙe tare da riƙo hannunta ya ce, shikenan duka mun ji ƙorafinku kuma za mu yi wa tufkar hanci. Duk wanda ta yi wa ɓarna ko wani ta'adi za mu biya shi. Kana zan tafi da ita ba sai an kai ta ko ina ba. Cikin tijara saurayin ɗazi ya ce, za ka je da ita ina? Oh, yanzu na gano ka, ka ce kwartanta ne, shi ne za ka buge da cewa wani yayanta. Bayan tun haifar Kulwa, muna nan da ita a gari, ba mu santa da wani yaya ba. Ka dai ce za ku je ku ɗora daga inda kuka tsaya. To ba mu yadda ba wallahi, duk da kuwa ta koma katifar gardawa a yanzu. Ta suka ji ƙarar bindiga lokaci ɗaya ba tare da sun san a ina aka yi harbin ba. Kafin ihun wannan saurayin ya karaɗe illahirin wuri, ya faɗi ƙasa wanwar riƙe da ƙafa yana zuba uban ihu. Cikin faɗa Kanal Yusuf ya ce, what? Subhanallahi. Me yasa ka harbe shi Umar? Kalli ka ga yadda yake zub da jini fa. Ya gode wa Allah da ƙafarsa na harba ba kansa na fasa ba. Ya Yusuf, kuma wallahi sai na nuna masa shi ba shegan kowa ba ne. Don ubanka ƙanwata za ka aibata a gabana saboda tsabar iskanci, kuma wai da ni za ka aikata iskancin naka? Za ka ci ubanka wallahi. Ku saka min shi a mota kaftin, ya faɗa cikin ba da umarni wa sojojin da suke bayansu, domin wasu sun bi su Faruk asibiti. Oke sa suka amsa masa suna ɗaukar wannan saurayin. Kallon mai gari ya kana ya ce, I am Marshal Umar Kamis Damsak. Ni ne zan yanke hukuncin da ya dace da ahalina ba ku ba. Kana ku sani, ahalin Kamis Damsak sun fi ƙarfin tozarci a ko'ina cikin faɗin duniya. Ba wai iya wannan ƙauyen ba, da ko sunan shi babu a cikin tasawirar Najeriya. Yana gama faɗar hakan ya fige hannun Kulwa kawai ya jefa ta a mota. Shi ma ya shiga. Ajiyar zuciya Kanal Yusuf ya sauke kafin ya shiga bawa mai gari haƙuri akan abin da Umar ya yi. Duk da shi ma ya ji haushin abin da suka yi sosai. Kafin ya cire kuɗi kusan rafa 4 na 'yan dubu-dubu ya ajiye musu. Kana ya riƙe hannun Jadda, ita ma ya saka ta a motar. Shi ma ya shiga suka bi bayan su Umar, domin tuni motar da ya shiga ta ɗaga. Jadda kam shiru kawai ta yi. Tana jin kamar zuciyarta za ta buga saboda yadda aka ci mutuncin ahalinta.
kuma a gabanta, amma ba ta ce komai ba. Suna ɗaukar hanya wayar Colonel Yusuf ta ɗauki ƙara, cikin sauri ya ɗaga ganin mai kiran shi, wato Farhan. Hello my bro, good morning. Shiru yayi kamar ba zai amsa ba kusan minti 5 kafin ya ce morning too. Yusuf, how is he feeling now? Alhamdulillah, but suna hospital tare da Faruk. Yanzu za mu same su a can. Mun tsaya kashe wani kes ne. Shiru babban yayin yayi bai ce komai ba, hakan ya sa Yusuf ya gane yana neman ƙarin bayani ne. Labarin abin da ya faru ya shiga bashi from A to Z har Yusuf ya gama bai ce komai ba. Har ya fidda ran zai yi magana. Kana zai ɗaukar muryar shi yana cewa, do not leave her in town. Take her to Abuja. I'm also on my way. Our plane is leaving in 10 minutes. Okay Farhan, ai sun wuce tun ɗazu. Umar ya tafi da ita. Yanzu ni ma gani tare da Jidda. Bai ce komai ba illa yanke wayar da yi. A can cikin motar su Umar kuwa tunda suka shiga kulwa kuka take har suka isa asibiti. Buɗewa ya fito. Kana ya daka mata tsawa ya ce ta fito. Haka ta fito tana zumbura baki. Gaba ta bi shi a baya tare da buɗe baki cikin tsiwa ta ce, wallahi bashi ka ce kuma sai ka biya. Da sauri Umar ya juyo yana kallonta cikin rashin ɗaukar reni ya ce, me kike faɗa? Ba komai, ta bashi amsa tana turo baki gaba. Kwafaye kafin ya ƙara yin gaba abin shi. Tana biye da shi ko da suka iso room ɗin da Khalifa yake. Major Faruk da Captain Yasir tsaye suna jiran fitowar doctor. Domin tun ɗazu aka karɓi Khalifa kuma ana yi mai duk abin da ya dace. Ya Umar kun iso, cewar Yasir, ya jikin nashi. Da sauƙi alhamdulillah muna jiran doctor ne. Ok, Jidda da ke aka zo, to ina kika baro Jidda? Cewar Yasir ɗin banza ta yi mishi kamar bata ji ba, tana cika tana batsewa. Domin ji take kamar ta shaƙe Marshal Umar saboda dukan da ya mata. Harara Umar ɗin ya banka mata kafin ya ɗauke kanshi kawai yana amsa waya. Major Faruk kuwa bai ce komai ba, domin daga shi har Umar ba magana take musu ba. Suna nan tsaye Colonel Yusuf suka ƙaraso wurin tare da Jidda da ta ciga ita ma kamar za ta fashe. Faruk ya jikin nashi da sauƙi ya Yusuf, amma muna jiran dakta ne. Yusuf ya buɗe baki zai yi magana kenan. Dakta ya fito yana faɗa, ku ne familin Major Khalifa Kamis? Mu ne dakta. Cewar Colonel Yusuf yana ba shi hannu. Ok, mu je ofis. Ok kawai ya ce ya bi bayan dakta. Umar na bin bayan shi bayan ya zauna ya dube su kana ya ce, a gaskiya wannan abin da ya faru da Khalifa ba normal ciwo ba ne wanda Allah ke kawowa. Akwai dai ganyen itaciyan da ya ci mai mugun haɗari wanda ita ce kaɗai ke kawo wannan matsalar. Domin kuwa ko maganin asibitin da ake haɗawa domin masu bushewar ciki wanda ba sa yin bayan gida da ita ake haɗa shi. Sai kuma gashi gwajin da muka yi wa jinin shi ya tabbatar mana da ita ce ya ce, shi ne ya kawo masa wannan tashin hankalin. Allah ma ya so kun zo asibitin duk da ya jigata, amma mun samu nasarar shawo kan abin. Sai dai fatan Allah ya kiyaye gaba. Dukkansu shiru suka yi suna sauraren shi. Sai da ya kai ƙarshe kana suka sauke ajiyar zuciya. Colonel Yusuf ya ce, subhanallah, to Allah ya kiyaye gaba. Mun gode sosai dakta. Ina fatan yanzu dai ya fita haɗari. Baya cikin wani haɗari gaskiya yanzu alhamdulillah. Masha Allah mun gode sosai. Yanzu dan Allah akwai yadda za a yi mana alfarma mu wuce da shi Abuja domin jirgin mu kaɗai yake jira. Kaga idan muka isa Abuja sai mu wuce da shi asibiti. Yayi maganar kamar wanda suka shigo jirgin haya. Za ku iya tafiya ai. Mun yi masa duk abin da ya dace. Insha Allah abin ba zai ƙara dawowa ba. Kuma za mu ba ku maganin da zai yi amfani da shi idan ya farka. Ba sai kun je wani asibitin ba, in dai ba wata matsalar aka samu ba, wanda kuma ba ma fatan haka. To masha Allah, thank you so much doctor. Cewar Colonel Yusuf yana ba shi hannu suka yi musabiha. Haka suka fito daga ofis ɗin dakta dukkansu. Dakta ya nufi famasi su kuwa suka nufi su Faruk. Hope dai ba wata damuwar ko ya Yusuf. Babu wata matsala Faruk, insha Allah yanzu ma za mu wuce. Alhamdulillah suka faɗa dukkansu. Haka dakta ya zo musu da maganin da ya dace da Khalifa ya yi amfani da shi. Kana ya sa aka saka shi a cikin ambulance domin a kai su airport. Sosai suka ji daɗin wannan karamci da dakta ya musu. Hakan ya sa Colonel Yusuf da Umar suka yi mai kyauta mai yawa bayan Faruk ya biya duk abin da aka yi amfani da shi a asibiti. Masu sauraro, mu haɗu da ku a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na zuma ga zaƙi ga harbi. Maganinki sai da wuta.
A shirinmu na gaba za mu ji yaya zaman Jidda wato Kulwar Jidda zai kasance a Abuja. Shin Umar da ta kalla ta ce bashi ya ci, shin zai biya bashin shi kuwa ko kuwa zafin shi zai sa ta ɗaga mishi ƙafa? Masu sauraro da ma sauran cakwakiyar da ke cikin wannan labarin naku na Zuma wanda taku Dr. Zahra ta wallafa Asa nake karanta muku a wannan tashar taku. Da wannan nake ƙara kira idan kai ko ki ya kasance baƙi a tashar ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Mu haɗa wani jigon.